Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu bibiyar mu a hako da yaushe barkanku da arzikin kare kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Muna muku fatan alkhairi sannan muna jin daɗin kasancewa da mu da kuke mu a koda yaushe a faɗin duniya. To masu kasancewa da wannan ta mai albarka, idan Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku shirin a duniya kamar yadda muka saba kawo muku shi, amma ta hanyar yin subscribe da danna alamar ƙarar sarwa ta ne kaɗai za ku na samun shi wannan shiri mai suna a duniya kai tsaye kamar yadda muka saba kawo muku shi a koda yaushe. Insha Allah ba za mu gaza kawo muku wannan shirin, za mu na kawo muku shi daga ainihin kashi na 74. Dama a nan muka tsaya, za mu ci gaba da kawo muku shi daga kan 74 zuwa inda wato ainihin za mu dakata da kawo muku shi wannan shiri mai suna a duniya. Insha Allah fa ba za mu gaza ba, za mu ci gaba da kawo muku wato shi wannan shirin idan Allah ya yarda. Muna godiya, sannan ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙarar